Ita su ta gayes mai can da wurin gawa garku Sani Ahmad mafara haya ya bismillahi komai da rabana maka farawa ka riƙa min tabaratin da kake dafawa haya ƙungiyar baitin da wurin yabe ku daidai ne idan da dai an ciyawa ne bai kamar wane ita su ta gayes abin alfahari na ne tambarin girma yau ga shigon kuna doka tun da dai na san sai an ajiye akan ɗauka ku taka rawar ku da ƙarfi don ku ji daɗin duniya idan su ta gayes a haƙiƙa kulla zumunci kun iya haɗin kai ba ku da bare kun zama tamkar tsintsiya dan su ta gayes ƙungiya ta alfarma kun wuce yaro a taɓa ku ba dama tafiya dai yau ce tafiya kun zamto inuwa dan su ta gayes sunan nan ayya zaga garuruwa a faɗa a cika gani a ƙasar lamarin ku ɗaruruwa idan su ta gayes kun zamo abin nema a bai can da wurin ko ka burge al'umma. Assalamu alaikum zan fara muku min marhaba Sani Ahmad har cikin gida na kawo tsaraba kawai can da wurin tasita da niyya da kowa zai raba gaisuwa za mu yi sai goban hannun dama da tun da an shaida aikuna da alfarma ita su ta kenan ƙungiyar da ke santa ta uwa ba su sa'insa kuma ba su ƙaunar mai kiran ruwa to ashe tafiya don kwani da daɗi na ya tsintuwa ina mijin fama jinjinar ka ba zan kasa yin ta ba ka zamo zaki ka wuce maza a yi ba su fargaba sannan ɗan lami su ta ce ya manja mu je gaba ba ka fargaba ba ka san abin da zai saka wasu sai ya fargaba sannan ɗan lami mai maganin kusa harama tururuwa itan su ta suka ce kowa taɓa ka ce ya mai ya kira ruwa ina gaida sirajan nan mijin zaki ka take yan maza sirajo ika a cikin tafiyar baka taɓar gaza ina mijin fama umar an gwamfe da wasu garkuwa gaba dai umar an gwamfe da wasu a gaida ɗan uwa tafiya da gwaniya mai daɗi haris fitit mazan kwarai ba ka tsoro haris fitit duk mun sani sarai to bala maska tafiyar da ta tafi kayi tazara ka zarce magauta ka bar su rikon tsararin ruwan fura to abu ɗalib gaskiyar ka ta zam jari mana gani to abu ɗalib ka karma ƙiyanka a yau ina wani safiya na abban fadila ka ta kasan na garkuwa tan su ta gayes safiya na cikinsu kana da gaskiya ta su manaja kai masu nan ka yana da armashi manaja ta sai babu bambanci gaushi da garwashi iliya una sana na ce ba ka shakar uban wani mai kin kana sana liya una ce ya doki gwangwani to ina jin dillahi ruwa ayaba ya shiri da gishiri jin dillahi na tansu ta makiya su taba ka ba wuri Sani Ahmad mafarawa karku a yau da ya gata na biya bai can dauran tansu ta gayas alaka da kariya